karfe 6 agogon Najeriya za kalli takaitattun labaran matashiya TV. Farko sunana Yahaya Balafage. A yau muna Asabar 16 ga watan Satumba shekara ta 2023 ga takaitattun labaran. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya nada sabon babban gwamnan bankin Najeriya a jiya Juma'a. Tinubu ya nada Olayemi Marshal Kodoso wanda zai maye gurbin Emefiele. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa shi ba shugaba bane da zai dinga bayar da uzurruka a sha'anin mulkin sa. Tinubu ya bayyana haka ne ta bakin mai hadimin sa ta ina yada labarai a jiya Juma'a tare da cewa kasa Najeriya bata cancanci talauci ba dan kuwa 'yan kasar na da kwazon nema. Hukumar ƙididdiga ta kasa NBS ta bayyana cewa ana bin kasa Najeriya bashin kimanin kuɗi naira tiriliyan 87.3 cikin sanarwar da ta fitar a jiya Juma'a ta NBS ta ce kowane dan Najeriya guda ɗaya ana bin sa bashin naira 410. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya samu ribar kuɗi har kimanin kuɗin da bai taɓa samu ba a ƙasar. Shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari ne bayan haka ya ce ba taɓa samun ribar da aka samu ba a wannan kamfani a cikin shekaru 5. Ya ce an samu kimanin dala naira biliyan 18.4 bayan asarar biliyan 46. An gurfanar da wani mutum a wata kotu bisa zargin sace wani matashi dan shekara 20 koda a jihar Ondo, wanda ake zargin ya yaudari matashin tare da kai shi zuwa Abuja sannan suka hada shi da wasu suka sace masa koda alhalin bai sani ba. Kasar Saudiya ta yankewa wasu sojoji biyu hukuncin kisa bayan kama su da cin amanar kasar. Sojojin biyu an yanke musu hukuncin kisa ne a jiya Juma'a a birnin Taif. Duka a nan takaitattun labaran suka zo ƙarshe. A madadin wanda ya sa da ku Ahmed Murtala Ibrahim ya habala fa girin ke cewa mu kasance lahiya.